dawo lafiya dan wallahi tallahi. Yaya zafin nan sanyi. Wallahi akwai. Suka dauki wuta baka ji sauro. Amma ni abin da ke bani mamaki. Wannan famfon ba gyara muku bane ko me? Ba a gyara ba ne, gyaran da iso baya. An yi abu dan al'umma. Amma in ya lalace sai kuma al'umma sai su zara ido ba za su gyara ba sai wanda za a gyara kai ka fiye magana akan al'umma. Nauni. Lafiya lau. Na'am. Zan je gidan kitso. Gidan kitso kuma? A to bari ba da kuɗin kitson ku? Wato gidan kitso zaki. Gidan kitso a gwamma ji a kitsan nan ga dan wannan ga kudin kitsan. To madalla. Sarkin da Samira dan Allah karki dade. Ai ba ta baka gajiya baka gajiya. Ba jiya ma haka aka tuko mana da leda da abun arziki. A'a ba komai. An je gode Allah kuma ya bar kauna Allah saka da alkhairi. Amin. An gode sosai. Ko suke ne ta ihu kamar mun kira wannan gargajiya. Ba ni ya gamu abin da aka samu abun alaji. Ai halala ce ta girgiza. Ba ni. Ban gane fa me zan yaga maka. Au, so kike wato na je na fasa kwai kenan na faɗa abin da yake har kallai take tsakanin ku da Alhaji. Ya gamu da abin da yake ga kai matsala ta da kai kiran baka iya cin kwan makauniya ba wallahi. Ba na kwan na mujiya na iya ci ban iya cin makauniya ba na abin da yake wannan Allah. Kina bata min lokaci. Dan wannan abun ma zaki bani a ciki. To ki je ki dawo wallahi ba iya abin da zan yanga. Ai yadda ka san biredi haka zan dinga gari. Alhaji na ai dole in gode maka wannan abun ai yayi yawa kyautata ka bakin arziki kullun sai ka mana ake ba dai abin da zan ce sai Allah ya tsare gaban ka da bayan ka. Wato ina son ki gano nan ba. Matsayin ki a wuri na wallahi ya wuce ka. Kurin ga miki. Ni a duniya zan karama mai ta miki. Ba na son miki alheri. Kaga kina rubuce. Yawwa ni ma na zo a bani. What? Me ya kake kai dur baka da hankali ne? Wai ai ni da ke ni ga ana tone ne shine ni ma gwana dan bani dai abin da dan so ba kowa kawai. Haba jiya. Haba. Shi madana ne. Ba masa bawa zanwa. Ya isa shi ke mai sai wuce. Dole amfana in dai na zo dole ya zo nake ba wani ma banza ma. Mama. Graduating life. To sai kun gama sai kun zuwa. Haba. Kai Alhaji a dake ka a hana ka kuka? Allah da annabi na gaya miki ke kin fiye bin ni wallahi ita rayuwar nan in ba kai wa ƴaƴanka ba wa za ka yi wa da Allah da annabi daga kwadin hankalinki yanzu zan tafi kamfani dan akwai wani aiki da nake so tsakanin walawai zuwa unguwa uku zan musu bohol guda tara ko wace unguwa zan musu guda tara. Baka da matsala ba na buƙatar komai. An gode Allah ya saka. Allah ya buɗa. Allah ya tsare gabanka da bayan. Abin da ke so da ke dai ma akwai wata buƙata. Ko da ina walawa ko tsakanin unguwa uku ana wannan ina sabe yin wannan aiki sai ji waya ki. Ba komai wallahi.
jarumar mace mai capacity. Kina fasa capacity tawa. Ba wani daɗin baki da zaka mun. Bayan ka je ka gama zubar da kalaman naka a can, shine zaka zo ka min daɗin baki? Ban gane gama zubar da kalaman a can ba. Kin san da koya ko da zan yi zance a can dole a rugo nake. Kin kasance ke ci a gaba. A kin kariya mun kada a wani waje. Bar dai wannan magana. Ya kan magana ya za a yi maganar kuɗi na. Ya za a yi ka bani 2000? A'a. Samira kenan. Ke na gaya miki tun farko. Ki bari tukuna. Idan muka tsaya sai in baki gaba daya kika matsa ni ce miki a ki bari in kika bari a lokacin na dauki kudin dungurungun na baki za ta gane cewa kuna ba kasa ki mai dawa babu abin da za ta gane kawai dai ka ce ka dauka a can ma ka baka to dan haka dole sai an cika min ragowar kuɗi ne. Samira da Allah zai da baki kudi da hankali ki ni ko ba wani abun damu wani a guri na lamarin kuɗi wurin gaya miki. Billahi lazi kuɗi in zuba zance sai in je misira. Billahi lazi. Kin gudu. Wanda za mu yi yanzu. Kin gane ko? Yanzu mu wuce fancy hotel. Wa, ai na faɗa maka ba zan ƙara zuwa hotel ba. Kawai ka bari idan ta tafi Kaduna sai ka zo gida. Kaduna? Yaushe ya tafi Kaduna? Ina tunanin gobe ko jibi ne. To, Allah ya kiyaye hanya, ni kuma Allah ya kawo ni lafiya. Ko kuwa? Agogo sarkin aiki. To ya za a yi? Ana ta fama ba? Ko da yaushe kai cikin aiki ba ka tsayawa ka huta? To ya zan yi? Ai abin da ai sai da neman baka nema ba zai baka. To yanzu dai aikin nan yau a tashi haka a bashi haka. To me ya faru? Kawai sai a tashi daga aiki? Eh. Cikin nema na sai tashi daga aiki. Yau dai a tashi daga aikin nan haka? Tashi. Kamar ya karɓa mana idan kuma baka so sai mai da kayana. Na ce ba na so. Ai ba a mai da hannun kyauta ba. Ai kuskure ne. Kaka tsaya wani dogon nazari. Ka san dai mahaifiyata tana da hanyoyin samun kuɗi. To kaka tsaya wani tunanin a inda na samu kuɗi. Gaskiya ne. Ta. Yanzu dai a tashi to daga aiki. Ai wannan kuɗin gaskiya zan tashi. Saboda in ji huta. Dole in tashi yau. Amma fa na ji daɗi ba sosai fa. Ai tashi ma an gama. Hajjaji waitin like. Hajjaji waitin like. Bugun kuɗi na marayu har da masu gata. Katangar sukari duk wanda ya jingina sai ya zama sha zuban. Kuya ne ma kasan kuku ne masu experience ga kuɗi ga experience sai ba an bar muku wallahi. Ga capacity kuma. Ga capacity. Ya hujjaj. Sanne da zuwa. Alhaji Kabiru babban jami'in tsaro mai cikakken iko. Ne nan ya. Ai ni akan ka ba abin da ba zan yi ba duk inda kake so ku a duk aikin da ake zuwa maka ya fito. Allah ka yi. Ya hujjaj ne fa. Yanzu da aka dinga sake mana me ma zan maka ba. Ina Kabiru. Me bayani? Ga wani. Ya gida. Tana ciki yawo. An gama sai ta maka komai. Ai yau ba inda na je ma. Allah da yar majalisar da ake ba inda na je zama ne sai da na tabbatar komai zanzan hanyar ta buɗe. Hajiya fa. Hajiya ta tafi. Ai ta tsufa can. Ye? Ta tsufa inda ai tun da wuri ma na dinga kora kan ta Hajiya ki samu ba ka da kin san yau ana awa. Karka da mu. Wallahi ya hujja. Abinda za a yi mu je ciki. To ya hujja. Ka je dai ya hujja. Ai ni zan je zan saka data ne a wani guri yau akwai wani sabon update a TikTok. Ba mu dora. Zan je kalla. Ya hujja. Ba mu dora sai na fito. Allah taimake ya hujja. To madalla. Kenan ya hujja sai ka fito. To madalla. Yawwa. Ya hujja. Yawwa. Wallahi tallahi mutana. Idan ya zo idan ya fito in yayi sallama mai kauri a nemo mai faci ya cika masa iska.
idan kuma ya sake maki aljihunsa wallahi wani aikin nan sake ballo masa yau ai ba hauka yake ba. Me yasa ka zo yanzu ba tare da ka kira ni ba? Kira kuma. Ya kamata a ce kafin ka zo ka kira ni. Saboda kar ka zo ina wani uzurin. Yanzu ka ga na dawo mai waya kan. Wai kai nan mamaki kake yi? Ka ci gaba da mamaki za ka tsufa a cikin takaici. Ka gan shi? Ja mota mutum. Kai jama'a, wani Samira dan Allah wannan mugun yaran. A garin yan iska launa nan ba gidansu. Kuma da banza da babban wuri. Kin kai hawa ne. Samira ba ki dama wallahi tallahi. Alquran. Alabashi ni kuma ko yaya umma kuma umma yanzu nan aka dire ta ake kina da kike ga mu kusan yadda za ku yi aka dire ta umma mana kin tsaki mu da bace kina kallon boye shi dan Allah boye shi kin ga boye ta ba karki ba ne dan ya girma ne zai shiga duruwa boye shi dan Allah sami ki boye shi alaikum assalam idza zulzilatil ardu zilzal inna anzalnahu fi lailatul qadr la ila fi quraish ila la ilaha illa allah muhammad la ilaha illa allah muhammad ai aljannu suka cika cikin gidan nan ai malaikai aljannu yarinyan nan zuwa kai mata rukiya yanzu fi lailatul qadri wa ma adare kama lailatul qadri kuma ba abin da na sani tsakanin su ne shigowa ta daga masallacin nawa yanzu nan na kiran sallah na zo sakin alwala ne ki daina nuna ni kin sani ne kin sani ne a tsakanin su ne ni ba abin da ya shafi ne kai jama'a ba bakin uwa ba da yake faruwa a cikin tun da jam'iyyar ma za ta koma nace to ta zo ni ne shugaban jam'iyya bari in zo in mata wankan jam'iyya ta zama ciya lady kin ji abin da yake faruwa abin da nake zargi kai ya tabbata ai mata wankan tsarki ba na tunanin wannan ma'ana ya kamata a fitar da ita wajen haɗa je ga hukuma saboda mutuncin yarki da kuma mutuncin ki a ba in dakatar Allah ko ba haka bane duk ma mai gida ba kai ka ja ba wallahi sai na kai shi kotu wallahi sai na daure shi daga tafiya nake na jiyo wani mummunan labari hankali na a tace yake na shigo yanzu zancen da nake maka yana dauke da cutar kanjamau min da wasa kike ni da Allah kyale ni maganin ki kenan ai maganin ki kenan kin cuce mu kin cuci kanki yanzu sai ki gane ai jini baya maganin kishin ruwa jini baya maganin kishin ruwa wallahi gaskiya ne hajiya wallahi wallahi sai mun je asibiti wallahi sai mun je asibiti wallahi alaji kai da kan Allah dai adini 500 da kuma wallahi ni abun da yake ce mama ina ita ta jani haka kullum mama ina dai
Ondo. Cikin abin da kai ga cikin makabarta. abin da kai ga Thank you.